استغفروا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وترك الأمة على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ ولن يزيغ عنها إلا هالك أو ضال فاللهم صل وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد أيها المسلمين السلام عليكم warahmatullahi wa barakatuhu barkamu da shan ruwa kuma Allah ya karbi ibadojin mu gaba dai a wannan wata da dukkanin watanni ya azurta mu da dacewa da alkhairan dake cikin wannan wata ya kuma azurta mu da nisantan miyagun abubuwa a wannan wata da kuma dukkanin watanni Allah akan haka mai iko ne Allah kuma ya samu dace jelar raqumi yau zamu fara da jelar raqumi kafin fara tafsiri jelar raqumi kun sani wani shiri ne ko wani tsari ne da wannan makaranta ta tafsiri ta Ramadan take yi yiwa mutane bayanin matsayin sahabbai na annabi Muhammadu darajar su falalar su alkhairan su wadanda su ne gada tsakanin mu da ganin musulunci to da haka muka sanya mu wannan shiri yawanci karshen tafsiri muke dauko sahabi 1 2 3 4 da sahabiya dan ƙara fayyacewa al'umma sanin waɗannan bayin Allah dan wanda zai shiryu ya shiryu akan hujja wanda zai bace ya halaka ya je ya halaka din li yahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina wa inna Allaha lasami'un alim to mun maida wannan shirin insha Allah farko-farkon tafsiri da yardan Allah in mun sawo mun yi sai mu karanta tambaya ita tambaya ya danganta ko dai a farkon tafsiri ko a ƙarshe wannan ya danganta amma zan fi so zaman to a farkon saboda tattara tambayoyin a yi nazari a kansu kafin ba da amsa Allah ya samu dace jelar raƙumi Bahaushe ya ce me ta yi nisa da ƙasa a yi matsayin sahabbai ya fi ƙarfin a taɓa wanda ya ce zai masamaniya kaki ya jarraba zai ɓata fuskarsa wanda za mu yi magana kan sa yau a gurguje shine sahabin nan da kusan kowa yana jin sunan shi dan ma littafi wani marubuci a kansa musamman Abdullahi ibn Abbas hayatuhu wa tafsiruhu wanda mawallafin Dr. Adil Hassan Ali yayi saboda muhimmancin abin da ke ciki zan dauko a gurguje ko da sama sama ne wane ne Abdullahi dan Abbas har akan ce dan Abbas ya ce dan Abbas wane ne har wasu ma kan fake da sunan shi a danganta masa abin da ba shi yayi ba misali wani tafsiri Tanwirul Miqbas wannan ba na dan Abbas bane kawai an dai fake da sunan shi ne aka so a ci kasuwa a ce tafsirinsa Abdullahi dan Abbas Allah ya ƙara masa yadda shi ne Abdullahi dan Abbas dan Abdulmuttalib dan Hashim dan Abdumanafin dan Qusay Abul Abbas a lokaci guda kuma akan ce da shi Abul Fadl al-kunyansa kenan al-Hashimi ba Hashimin dangi ne kuma shi dan baffan manzon Allah ne dan baffan manzon Allah ne yana da ƴan uwa guda tara kuma kowanne daga cikin ƴan uwansa guda tara ya mutu a garuruwa daban-daban kamar a ce kana da ƴan uwa guda tara ɗaya ya mutu a Lagos ɗaya a Kano ɗaya kaza-kaza a garuruwa daban-daban misali
Abdullah dan Abbas an haife shi Allah ya kara masa yarda kafin ai hijira daga Makka zuwa Madina da shekara nawa shekara 3 ana saura shekara 3 ai hijira aka haife shi Ibn Abbas kenan kaga yaro ne Annabi sallallahu alaihi wa sallam inda zan tambaye ku bayan an bashi manzanci yana dan shekara 40 manzon Allah ko sallallahu alaihi wa sallam ya kuma zauna a Makka shekara 13 kafin ya hijira kenan alisafi annabi na shekara nawa aka haifi dan Abbas kun da ji bayani Abdullahi dan Abbas ana saura shekara 3 ayi hijira aka haife shi manzon Allah kuma sallallahu alaihi wa sallama bayan an bashi annabci yana shekara 40 sai dai shekara 13 a Makka kafin ya hijira kenan yana shekara nawa aka haifi dan Abbas na'am 50 daidai ku ko kake da uku 50 daidai to shi kuma dan Abbas lokacin manzon Allah yana shekara 63 ya rasu yana shekara nawa kenan shi kuma Na'am a 16 madalla danga uku kafin hijira ga kuma 13 a baya yana yaro ashe duka 15 13 16 yana dan shekara 15 ko kace 16 dududu manzon Allah ya bar duniya kun ga yana yaro Na'am 13 ne mun ce fa an haife shi kafin ayi hijira da shekara nawa a lokacin manzon Allah yana shekara nawa 50 to ga wannan ainihin ukun aha aka hijira to shekara 13 wannan haka ne amma wasu na cewa a'a duka shekara 15 ne ala kulli halin kila sabani ne cikin ruwayoyi Abdullahi dan Abbas kenan ina fata an gane ko wannan babban mutum Abdullahi dan Abbas kun dai ga dangantakarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance mahaifinsa dai kun ji mahaifiyarsa kuma ana kiranta Lubabatu bintul Harith Lubabatu Irwa al Harith sunan mahaifiyar Abdullahi dan Abbas kenan za ku samu nan cikin siru a'lamin nubala na Imam Adh-Dhahabi misali da irin su al-Isaba na Imam Ibn Hajar tamizu sahaba da kuma albidaya wan nihaya nawa al-allama ibn kathir dimashqi da irin su usdul ghaba kutubi yani kathira tarajim masadin tarjamasa abdullahi dan abbas wato mahaifiyarsa lubabatu bintul harith yar uwar matar manzon allah ce domin mahaifiyarsa lubabatu al harith yar uwar maimuna ce yar al-harith matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Abdullahi dan Abbas yana da darajoji ta fuskoki kamar guda uku farko dai kaga akwai darajar dangantaka shi dangin manzon Allah ne na biyu ga darajar karatu da ilimi rumbun ilimi ne shi musamman idan ka ce tafsiri sannan ga dangantakar wato ainihin mai ga dangantakar ibada da taqwa inda za mu ɗauki doguwar magana tunda duk wannan tafin a kansa ne kaga ba za mu iya karantawa nan ba yanzu gaba ɗaya Abdullahi dan Abbas in abin mu ɗauko misali kamar iliminsa ne a gurguje wato
Sayyiduna Umar ya taba tambayar sahabbai yace cikin ku wa zai bani lokacin da Allah ya saukar da idza jaa nasrullahi wal fata sai ce me ake nufi sahabbai suka ce ai kawai Allah yana umartan mu ne in aka samu nasara mu yi istighfari sai Umar yace dan Abbas ya haka fasara take ce a sai yace ai wannan sura tana nufin rasuwar manzon Allah ta zo ne kun gane ko Imam al-Bukhari ya fitar da wannan cikin kitab al-Maghazi babu maradin nabi haka yi tarjaman wurin wa wafatuhu wa wafatihi haka kuma ya fitar da wannan kisa cikin kitabu tafsir babin da ke magana kan idza jaa nasrullahi wal fath haka Imam al-Tirmidhi sun fitar da wannan kisa har ɗaya daga cikin sahabbai ce ya sarkin musulmi Umar ya za ka ringa kawo mana yaro sa'an ɗanmu yana shiga cikin mu sai ce kai ai wannan yaron ya san abin da baku sani ba an ce wanda yayi wannan korafin shine Abdurrahman ibn Auf Allah ya kara musu yadda dan Abbas kenan an ce mutum ne jika-jika in ya zauna to gun mutum biyu yake zama gun mutum biyu shi kadai kuma dogo ne mai kyan fuska har Umar yana cewa anta la asbahu fityanina wajhan kai dan Abbas duk kafi matasan mu kyawun fuska amma akwai jiki babu kuma ragwanci ka san lokacin in mutum ya jiki kuma sai zama na irin maroto kuma misali to shi ga jiki amma kuma akwai azama akwai himma yana da kwakwalwa inda ka san subhanallah tafi karfin computer shi yasa almajiransa wajen tafsiri suka yi fice irin su Mujahid ibn Jabr yace na karanta tafsiri gun dan Abbas daga farkon littafi zuwa karshe duk wata aya sai na tsayar da shi in ce kai min bayani Abdullah dan Abbas shine ya ruwaito wannan hadisi fitacce wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi cikin kitabul wudu babu qira'atil qur'an sannan kuma ya fitar cikin kitabul witr babu ma jaa fil witr haka kitabul amal yani hadisi ne tabbatacce inda dan Abbas ke cewa wataran ina so in san yaya ibadar manzon Allah sai naje na kwana a ɗakin yar uwar mahaifiyarka ya sununta da Hausa gogo kenan ko to sai naje na kwana a ɗakin gwaggona wace ce Maimunatu bintul Harith yar uwar mahaifiyarsa Lubabatu bintul Harith yace sai na kwana a ɗakin kuma annabi yana ɗakin a ranar to sai naga yanayin ibadarsa to da haka in ka ji malamai sun ce eh sallar dare raka'a 13 ce sabanin ruwayar Aisha raka'a 10 to suna nufin wannan hadisin ne hadisin dan Abbas da yake magana raka'a 13 araftum Abdullah dan Abbas na gaya muku lokacin da manzo Allah ya badduna yana yaro dududu 15 shekarunsa in ka tafi al-sahm masha uku ne amma ya kai 15 Abdullah dan Abbas mutum ne mai tawadu'u mai yawan kuka yana da zantuttuka na hikima wanda ba duk za mu kawo su ba a yanzu tunda hikimar kawai tunatar da mu matsayin waɗannan bayan Allah da suka yi gwagwarmaya wanda duk wanda ya samu musulunci sahabbai suna da bashi a kan shi don sai da abin ya bi ta kansu don haka malamai ke cewa su kansu su kan musulunci ne inna ta'ana fi naqili yastalzimu at-ta'na fi al-manqul idan ka soke transmitter wanda ya dauko maka qur'ani shine at-ta'n fi al-manqul wannan sukan yastalzimu at-ta'na fi al-naqil yana wajabta wanda ya dauko maka musuluncin ma ka soke shi Allah ka tsare mu da bata bayan shirya Abdullah dan Abbas
shine ake la'akari a matsayin baban khalifofi na Banu al-Abbas, kuma shi kuma wannan wani babi ne mai zaman kansa da ta kamata a bada hankali a kai. Abdullahi dan Abbas in ya sa wani abu a gaba sai ya ga bayan shi, ina nufin ta fuskar ilimi, karatu karatu. Lokacin da wata matsala ta shige masa duhu kan rabon gado, kun san gon waye je? Sai je gon Thabitu Zaid ibn Thabit. Zaid ibn Thabit ɗaya daga cikin sahabbai ne, amma ai ba shi da matsayi na dangantaka irin da Abbas. Yaje zauna a kofar gidansa yana jiran malam ya fito. Zaid ya fito, sai dan Abbas ya kama akalar ko ka ce linzamin dokinsa, ya ce kai dangin manzon Allah a gidana? Sai ya ce a'a, ai kai malami ne. Ya ce martaba ilimi al-ilmu yu'ta wa la ya'ti, ilimi sai dai ka je gare shi. Suna girmama junansu, an gane ko? Abdullahi dan Abbas subhanallah wato ya haddace wani baiti na Ibnu Abi Rabi'a wanda farkon ta anta ghadafa fa mabkir, an gane ko? Sai ya haddace ta a lokaci guda, alhali baiti ne guda 80 wanda shi ke nuna maka ƙariha ɗinsa, ƙwarin ƙwaƙwalwar. Ƙarshen rayuwarsa ya makance, ya rasu a inda ake kira Ta'if a yanzu kusa da Makka. Hance yawanci gaban goshinsa ne ya furfura, kuma ya rasu bayan manzon Allah, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu shekara 156. Kaga da a takeice kun ji jelar raƙuminmu na yau. Ku kiyaye, mu riƙe, mu tsare, bayi ne masu daraja, masu ƙima, masu falala. Allah ka haɗa mu da su gidan aljanna. Za mu tashi ci gaba da tafsirinmu idan ba ku manta ba ‘yan uwa, a cikin suratu mai As-Saffati, don ba mu kai karanto mana, Allah ya mana jagoranci da muwafaka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين. فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. إتشي آية تنوى أكني تهم سنيدي الله ينا مغانا أن الجنة ني الله كسن يامو تكينسو يتشي إذن سكشي الجنة. فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون, suna cikin ni'ima, suna cikin kwanciyar hankali, sai sashi ya fuskanci sashi, ana tattaunawa. Tattaunawa kan abubuwa yana daga cikin lazimin hutu, domin ka ji ana magana tattaunawa ana hira, ana cikin natsuwa ne, in ana cikin hali na har-har wake magana tattaunawa na ainihin nishadi. To wannan ya nuna maka irin ni'imar da suka samu kansu a ciki aljanna, kamar da al-Imam Ibn Ashur ya ishara zuwa ga ka cikin At-Tahrir wa Tanwir rahmatullahi alayh. Saboda suka sashin su ya fuskanci sashi ya tasa'alun, ana discussion, ana tattaunawa. Qala qa'ilun minhum inni kana li qarin. Qala qa'ilun minhum, ɗaya daga cikin su, susuwa ɗan aljanna,
sai yake ga ma ƴan uwansa wallahi inni kana li qarin ni ko ina da wani aboki fa ma'ana a duniya kaji fa sai malamin suka ce ashe wannan shike nuna maka lalle a gidan aljanna ƴan aljanna za su tuna za mu tuna insha Allah irin abubuwan da suka gabata a duniya ko ah inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin famanallahu alaina wa qana adhab as-sam a cikin suratul tur ai kaga istishar ko kuma istizkar lima sabaqani abin da ya wuce to dayan su zai ce inni kana li qarin wallahi ina da wani aboki ko a duniya abokin har yana cewa da ni yaqulu a innaka lamin al-musaddiqin yanzu kai din nan ka yadda za a tashi bayan an mutu dan aljanna ne ke gaya ma abokanansa a aljanna inni kana li qarin ina da fa aboki yana gaya min kai wani yanzu ka yadda akwai tashin kiyama la ilaha illallah aya ta gaba Allah ta'ala ce me aiza mitna wa kunna turaban wa idaman inna lamadin kaji abinda abokin nan nashi ke gaya mai yana cewa aiza mitna wa kunna turaban wa idaman a inna lamadinun wake wannan magana dan aljanna ne ke gaya ma abokanansa a aljannar kunji a duniya ina fa da aboki kunji abinda yake gaya min yana cewa da ni yanzu kai ka gaskata a innaka laminal musaddiqin kana cikin masu gaskata me shine aya ta gaba a idza mitna anya idan mun mutu wa kunna turaban muka zama ƙasa saboda bayan mutuwa za a koma ƙasa minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum yace خلقت من التراب فصرت شخصا تعلمت الفصاحة في الخطاب وعدت إلى التراب فصرت فيه كأني ما خلقت من التراب كنن زاكو ما قصة تونا أبو كنا نجيش ينا تيوا ينزو أنيا إدم ممتو مكزم التراب آيا مكزم قصوص وشين إظاما كو أئنا لمدينون أي أئنا لمجزيون madinun anya za ta tashe mu har a saka mana yanzu kai ka yadda wannan fadan aljanna ne ke tuna abokin sa a duniya dake musun tashin kiyama yace kun ji abin da ya gaya min to shikenan ci gaba qala hal antum muttali'un qala sayyati ko za ku zo mu je mu leka waye ke wannan magana waye ke magana Allah malamai sun ce ko dai shi wannan dan aljannan ne yake ma mika goron gayyata kuzo mu je mu leka za ku ganshi a wuta ko suka ce a Allah ne suka ce mala'ika ne amma malamai suka ce al awwal aula magana farko cewa dan aljannan ne bi dalilin siyaq shi wannan magana aula shi fi dacewa ka dauka to in ku har haka ne yaya akai ya san cewa wannan abokin nashi a duniya ya san yana wuta sai suka ce ko dai shi wannan abokin nashi da yace ku zo mu je mu leka yana wuta ya riga shi muminin mutuwa a duniya kuma ya san ya mutu ne akan kafirci kuma tabbas in an mutu akan kafirci da shirka ai kaga babu tsira ko inna allaha la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma dun zalika liman yasha sai suka ce bisa wannan ilimin ne yasa yace ku zo mu je mu duba ko kuma a'a ulqiya fi rauhihi an kinsa masa ne a zuciyarsa kawai kai wani kafiri ne saboda haka kuma mala'iku za su yi musu jagoranci dan ya je ya gani saboda a cikin gidan aljanna suna da duk abin da suke so walakum fiha ma tad'un qala hal antum muttali'un hal ko za ku so mu je mu dan yi tsinkayo mu je mu duba la hawla wala quwwata illa billah aya ta gaba
فاطلع فرآه في سواء الجحيم. فاطلع فرآه في سواء الجحيم. شي ونن دان الجنن سيجي دي ليكا كوا فرآه هو سيغان شي شي دين واي wannan hakuri ahu wane ne shi wannan abokin nashi da yake cewa a duniya kunji abin da yake cewa ku zo mu je mu duba to me yasa ba a ce fattala'u ba tunda ai ga yayi qala hal antum ko za ku zo mu je da aka je wani ganin sai aka ifradantar da mai aikin dan yace fattala'a bace fattala'u ba fara'ahu bace fara'ahu ba عرفتم ma'ana da yace ko za ku zo mu je tunda shine jagoran to sai aka takaita ganin akan shi kawai tunda shine jagoran kuma tunda dama shi ya san shi ai ko ba haka ba saboda haka da ya leka a'udhu billah sai ya ga wannan abokin nashi mai qaryata ba'f sai gan shi fi sawa'il jahim sawa suka ce wasat gashi a tsakiyar jahannama a tsakiyar jahim Allahumma arhamna ji rahama ko saboda ka da ya leka sai gashi chabe chabe a cikin tsakiyar wuta aya ta gaba Allah ya ce me qalat Allahi in kitta laturdini qala sai shi wannan dan aljannar da ya ga abokinsa a wuta sai ce kai tallahi na rantsai da Allah in kitta laturdin saura ka dan ka halakar da ni wane ne wannan rantsuwar qala tallahi in kitta laturdin sai shi wannan dan aljanna da ya ga abokinsa a wuta sai ce kai ashe saura kiris ka halakar da ni kamar yaya domin da ya bi ra'ayinsa da shi ma yana ciki yanda me to shi ne ce kai tallahi in kitta laturdin ka na rantsai da Allah saura kiris wallahi da ka halakar da ni tallahi harafin menene tallahi harafin menene ya jama'a ana kiransa me harful qasam harafin rantsuwa ne al-imam al-allama abu muhammad al-qasim ibn ali al-hariri imam al-hariri ko yana da wani littafi na nahwu dan karami fitacce sunan shi me mulhatul i'rab da yazo babi da yake magana kan harufin rantsuwa ku ji me ce فتي ثم تجر الاسم باء القسم وواؤه والتاء ايضا فعلمي لكن تخص التاء بسم الله اذا تعجبت بلا اشتباه هكيتي ثم تجر الاسم باء القسم سنن با غجي با ترنصوا تكن يي مسونا كسره زكيتي بالله برب الكعبه بالذي خلقني انغاني كو بالذي ارسل محمدا شيني معانا با تكن يي مسونا كسره حرف رنصوا غدا اوكو ني سي تشي وواؤه هكا ما واو زاكا تشي والله زاكا تشي ورب الكعبه ايضا حرو يفعلني كسن ده wannan amma sai ce lakin تخص الباء بسم الله sai dai cikin harufin rantsuwa sunan Allah wato ana kebe shi da duk cikin sunayen nan ta ita ce kadai ake kebe ta da sunan dan baka ce tarabbil ka'aba sai dai wa rabbil ka'aba ko bi rabbil ka'aba amma baka cewa tarabbil ka'aba ba ku fa gane ba ko kun ce na'am ma'ana na'am ba gane ba ko na'am an gane an gane ko saboda haka nan kawai saboda yace qalatallahi in kitta laturdini
na rantsa da Allah wayyo saura kadan da ka halakar da ni to saboda munasabata shine al-hariri kamar da kuke ke cewa thumma tajuru lisma na'am ba'ul qasami wa wa'uhu wa ta'uhu aidan fa'alami lakin takhussa al-ba'a bismillah amma in dai sunan Allah ne to ta zaka kebe kace tallahi baya ga sunan Allah babu wanda ake amfani da ta a matsayin harafin rantsuwa saboda dalilin wannan nassi daga wannan littafi yace idza ta'ajabta bil ishtibahi tayyib nan sai yace tallahi na rantsa da Allah in kitta la turdin sauraki ne suka halakar da ni yana gaya mawa yana gaya mawa yana gaya ma abokin shi a ina a wuta abokin shi a duniya dai yanzu ba abokin shi bane kuma ai na san abin da kuke nufi abokin shi a wuta to ya ma zai dai zama abokin shi kuma abokin sa a duniya da yake cewa da shi ya kafirce wa Allah shi kuma Allah ya taimake shi to kaga sakamakon sa shine yace tallahi in kitta la turdin aya ta gaba Allah ce ne walaula ni'matu rabbi lakuntu min almuhdharin walaula ni'matu rabbi lakuntu min almuhdharin sai ce ba domin ni'imar ubangiji na ba wayyo lakuntu ni ma da na kasance min almuhdharin daga cikin waɗanda suke cikin wutan nan tsamo tsamo an halattar da su kalmar laula sun ce harfu tahaqquqi litahaqquq harafin tabbas saboda tabbas sabanin law in suka ce law wannan suna kiran sa harfu limtina' lilimtina' harfu imtina'il jawab limtina'ish shar harafin da ke nuna ba ba a samu amsa ba dan ba a samu sharadi amma laula na nufin an samu sharadi da haka amsa ta zo dan ya ce ba domin ni'imar ubangiji ba ashe ya gamu da ni'imar ubangiji an samu sharadi abinda ake jin tsoro bai faru ba fada cikin wuta ko buga ne bane in nace ba domin ka zo daidai lokaci ba da baka tar da ni ba kenan ya zo kenan amma nace da ka zo a lokacin da mun tafi da kai kenan bai zo bane so ku gane bambanci tsakanin siyasar law da kuma laula saboda ka sai ce ba domin ni'imar ubangiji na ba da na kasance cikin halartatu a cikin wuta to kun ga iya bayanin da yake nan kaga wannan ni'ima ce babba mutum ya gamu da hatsari Allah ya cece shi sai ka ce wai ba domin kaza ba Allah ka samu dace aya ta gaba afama nahnu bimayitin ashe mu ba masu mutuwa bane to sai ya maida lamirin zuwa ga shi da kuma ƴan uwansa aljanna ce yanzu wannan ni'ima da Allah ya mana yanzu ashe ba za mu mutu ba in suka kalli aljanna da ni'imar da ke ciki da alkhairan da ke ciki kuma suka tuna ba mutuwa saboda ita rayuwa ƴan uwa abu biyu in ka tuna sai ka ji komai ya rikice maka duk dadin da kake ciki in ka tuna zaka tsufa wata ran dadin za ka ga ana yi babu kai kana rayuwa ko kuwa sai ka ji to ma menene ne sannan in ka tuna kuma a ƙarshe akwai abin da yake sama da tsufan menene wannan mutuwa ba haka bane za ta zo nawa suka mutu yau ina sarkin musulmi bello ko abdulkarim musa ko abdussalam sun wuce wannan mukami ba a san daya wanda zai rage ba umarun dallaje koro ya mace a kumashi sallo ya mace har ɗansa kwaso ko har inda yake cewa sun wuce sai ambatonsu sai tunanin arzikinsu kyan adansu da kyan hawansu ba a san da zirgi ba Aliyu na mangi zariya yana tuna magabata sun tafi saboda haka sai suka ce ashe mu ba za mu mutu ba aya ta gaba illa mautatana al-ula
wama nahnu bimu'adhdhabin. In banda mutuwar mu ta farko wannan wani irin istithna'i ne, munqati' ko muttasil? Munqati' ka tsatsaye ne, wato istithna'i ne, togaciya ne wanda aka guntule ta, aka kibe ta daga abin da ya wuce. Ai ba za mu mutu ba baya ga mutuwar mu ta farkon nan. Mutuwa nawa ce? Biyu. Rayuwa fa biyu. Dalili aya kawo ta. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. بيكينا كيف تكفرون بالله؟ كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. فدنا آية غدا بيو نانونا مكا متوا بيوتي رايوا ما بيوتي آية تفركو دا الله رمي كرنتو. وقالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج min sabil. Suka ce Allah ka kashe musu biyu ka raya musu biyu, kenan mutuwa biyu ce, rayuwa biyu ce. Aya ta biyu, kaifa takfurun billahi kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Da kaka za ku kafirce da Allah bayan da can ku matatu ne, kafin ka zo na zo ki zo su zo mu zo duniyan nan matatu muke, domin Allah ya san za mu zo. Saboda an tsara halittar mu kafin mu zo. Mutuwa ta farko kenan ita ce, wato wani irin yanayin da ta zo kafin ka zo duniyan nan, mutuwa ce. Ai ashe kowannen mu sai da ya mutuwa ta farko, ko da dai ba ma passive din ta wannan, sai kuma rayuwa ta farko ita muke ciki, sai mutuwa ta biyu ita ke gaban mu yanzu. Wasu sun riga sun wuce, la ilaha illallah, sai daya abinda ta rige musu, rayuwa mai zuwa. Mu biyu ne nan gaba, mutuwa da rayuwa. An riga an yi ta farko, ana rayuwa ta farko, sai mutuwa phase 2 mai zuwa. To daga nan kuma sai rayuwa ta har abada. To shi ne nan suke cewa ashe ba za mu mutu ba face mutuwar mu ta farko din nan, bayan sun gamsu da cewa Allah ya ma kore musu mutuwa, ba su ba mutuwa yan aljanna. Na biyu, wama nahnu bi mu'adhdhabin, kuma ba za a mana azaba ba. Ha gani matakai ni'ima. Aya ta gaba, inna hadha lahuwal fawzul azim. Inna hadha lahuwal fawzul azim. Allah ya ce tabbas kaga wannan, inna harafin fataha ne ko nasba da kuma karfafawa, kamar a ce tabbas, dahir ko shakka babu, wannan alkhairin, wannan ni'imar, wannan kyautar da Allah ya musu a aljanna, to lahuwal fawdul azim. Daga lahuwa zuwa alfawdul azim, sadda masadda alkhabar, an gane ya zauna a gidan ainihin labari ne, bin rafi'i. Lallai wannan abinda ainihin kuka samu shine rabo babba. Kuma ka duba farko ga inna harafin karfafawa, ga kuma lamul qasam, suka ce muakkidani mutalazimani li hasmi taraddudil mutaraddidi shakki, wato karikice na karfafa magana guda biyu saboda kawar da tirjiyan mai tirjiya. Fa'idar abin da a tabbatar maka da gaskiyar magana, Allah ya ce God, wannan abin da suka samu ba mutuwa ba azaba shine katafarar rabu. Allah ka ba mu ya rabbal alamin. Aya ta gaba, limithli hadha falyamal alamilun. Limithli hadha falyamal alamilun. Allah ya ce to saboda irin wannan ladan ne, saboda irin wannan gida na aljanna, da irin wannan alkhairi, saboda irin wannan fal ya'mal alamilun, masu aiki aje ai ta yin aiki. Shikenan, mana Allah ya ce to kun da ji da alkhairi, ga abin da na tanada, to saboda irin wannan sakamako mai dadi, duk wanda zai aiki maza ma zai je aiki.
Allah dai baya tozar tala da mai aiki. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna kenan. Aya ta gaba. Azalika khayrun nuzulan am shajaratuz zaqqum. Azalika khayrun nuzulan am shajaratuz zaqqum. Inna shajaratuz zaqqum ta'amu lathim. Aw ta aya. Allah ta'ala yace ah azalika khayr. Yanzu irin wannan gidan aljanna da ƴan aljannan ke tattaunawa cikin farin ciki, irin wannan kubuta daga fadawa cikin jahannama, irin wannan tsira daga bala'in da ba shi da iyaka, irin wannan babbar rabo, irin wannan katafaran masauki, azalika khair. Yanzu wannan shefi ga mai hankali, ko kuwa shajaratuz zaqqum wata masifaffiyar bishiya wadda take tsurowa a cikin jahannama, wanda ƴan wuta za a ce su ci. Allah ya ce wannan shefi ko wancan? Ai ba san tambaye ka bai. Wannan alkhairin shi yafi ko wancan? Ya rabbana wannan shi yafi, amma zaqqum Allah ka sa karma mu ganta ba ma maganar cinta ba. Aya ta gaba. Inna ja'alnaha fitnatan lidh-dhalimin. Inna ja'alnaha fitnatan lidh-dhalimin. Tabbas mu mun kafa ta, ko kace mun sanya ta, ita me? Ina zan tambaye ku, inna ja'alnaha, wannan ha babba dake cikin ja'alna ha, hadinan lamirin menene ya jama'a? Lamirin bishiya. Wace bishiya? Bishiyar az-zaqqum, dan ambatanta yazo. Allah ya ce ai mun sanya ta ne a matsayin fitina, bala'i, tashin hankali, amma ga suwa sai ce liz-zalimin, ga az-zalimai. Domin kaga shi wancan wanda ke gaya ma dan uwansa yanzu kai zaka yi imani za tashin kiyama, ai az-zalimi ne ko ba? Mai zaluncin ya ƙaryata tashin kiyama. To mun sanya wannan bishiya fitina ce ga criminals, az-zalimi, masu wuce iyakan Ubangiji. Aya ta gaba. إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم. دنك أرسن بياني دكي دكي تفاصيل details نأتون بشر سي الله تي. إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم. دنك سنتا وتألم بشيا تي سي تي. إنها إن حرف كرف فواني ها لميرن تني بهاك بني الضمير مبني على السكون صد مصد النصف خبر إن كوكما اسم إن أي إن الشجرة صبود شي لميري كنزو يوكل تسونا كمد ابن مالك يفدي والاسم منه معرب ومبني لشبه من الحروف مدني كالشبه الوضعي وانا الشبه الوضعيني إنها أي إن الشجرة شجرة أنغاني إتا وتا إرم بشيا چه ودا تخرج تكي سوروا في أصل الجحيم أتشكي موتا تكاغا بشيا أي أبند كي تشكين تروواني كوكوا بوشيواني أما صبو دا بلا إن تروا چه إتا بشر أما كمتنا سوروا أتشكي موتا muguwar bishiya ce. To shi ne Allah yake cewa aljanna ce ta fi, ko mutum ya shiga wuta ya ci wannan bishiyar? A'a, gara aljanna. To bishiyar kaje da take, saboda masifarta da bala'inta a tsakiyar jahannama ma take tsirowa. Aya ta gaba. Tal'uha ka'annahu ru'usush-shayatin. Tal'uha ka'annahu ru'usush-shayatin, hudarta tana da huda. Hudar wannan bishiyar dan ka san bala'inta, yanda ka san kawunan shedanu ne. Naka ce da kai shedani, ai kullun kana cewa a'udhu billahi minash-shaytanir-rajim. To wannan muguwar halitta da ake neman tsarin Allah gabarin ta shedano, to saboda bala'in bishiyar ita kanta ƴar uwar shedanci. Ga shedanci hudar ta kulu-kulu kamar kan shedano, sannan kuma tsakiyar wuta. Kaga bala'i kan bala'i kenan. Aya ta gaba. فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون. فإنهم سوء أنت لا
wallahi akiluna masu ci ne minha daga gare ta. Wannan ha din hakurin ko ha babban lamirin menene? Ita dai bishiyar ai taqdirin fa innahum laakiluna min ash-shajar ko min shajarati az-zaqqu. To sai ya wadato da lamiri ba sai ambaci sunan ba. Fa innahum laakiluna minha za su ci tukuru ba ci kadai sama sa famali'una min halbutun sai sun cika cikin su tab da bishiya ta wuta kanta kulukulu yanda ka san shedano sai sun cika cikin su. Allah ka tsare muka kare mu cigaba. Umma inna lakum 'alayha la shawban min hamim bayan sun ci bayan ci sai sha ko to ba irin ci bane na ni'ima ka sha ruwa mai sanyi hankali ko thumma inna lakum 'alayha la shawban min hamim sannan suna da ainihin kurban ruwa kuka ce kwankwada shawban in sun ci to kuma ruwan jahim za a ba su wanda an ce da an kai ruwan fuska sai fuska kawai ta fadi cikin ruwan saboda bala'in ta twaya fuskar kawai shine ruwan su kuma lailan har ba yankewa. To me amfanin a ce wannan shine karshen mutum saboda duniya kawai an bita an ji dadi dan kadan an yi zalunci an kwari mutane an cuci jama'a an rena iyaye ba a bi Allah ba an rena musulunci an kibin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya akhil karim shedan yi wasa Allah ka kiyashe mu Allah ka raba mu da dariyan makiyi shedan ko shine babban makin da zai maka dariya Allah ya kare mu ya tsare mu ya rabbal alamin. Aya ta gaba umma inna marji'ahum la ila al-jahim to bayan wannan fa sai Allah ya ce thumma inna marji'ahum la ila al-jahim sannan makomar su suwa dan ya ce marji'ahum hum hakuri da mi'ara lamirin jama'a ko susuwa yan wuta bayan duk wannan Allah ya ce kaga ba wai in sun sha za kyalis bane za su sake komawa zuwa jahim ne ba fita. Aya ta gaba innahu alfawaba ahum dallu wannan suna kiranta jumla ta'liliyya ma'ana abinda yasa suka samu kansu haka tsaya ka ji innahum alfawaba ahum dallu haka ne innahum alfawaba ahum dallin innahum alfawaba ahum dallin dallin mansub ne ba marfu' bane a matsayin hal ma'ana sun tadda iyayen su hal kaunihim ala dalala da haka mansub ne saboda ainihin jam'ul muzakkar ne me as-salim marfu' bil ya la bil wa. Allah ya ce saboda sun tadda iyayensu ne batattu dallin nam fahum ala afarihim yuhra'un fahum ala afarihim yuhra'un su yan wutan sai suka kasance wato ala afarihim suna bibiyan bayan iyayensu batattu suna masu gaggawa abinda iyayensu suka yi na bata sai suka bi su. Shi yasa a addinin musulunci ba wai zaka bi abin da ka gani a ungurku bane ko garinku ko kabila ko kasa menene gaskiya kar ka zama cikin inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim mai muqtadun ko muhtadun mu haka muka tadda iyaye kaka da kakanni haka ake abu ku ɗan sabon addini ne menene daidai mecece gaskiya yanzu ai duk wanda ya san kasar Hausa ai an taso an ga al'adu waɗanda suke ba daidai ba ba an bar su ba su ba magana kace haka magana yanzu misali da an taso idan aka aurar da mace a ƙauye da me ke faruwa ne sai a sata a turmi kirjinta a fili katti buka buka suna gwala ido suna kallo misali wai al'ada ne a sa mata goro tana kuka tana fidda yawa wannan ai sharri ne bai dace ba yanzu wake wannan abun a yanzu na misali su ba da baka ce haka muka gani haka in abu mai kyau ne a bi shi in ba shi da kyau ko ba haka ba sai a bar shi
Araftun sai a barshi. Da ayin an yi aure ango sai kusan sati bai sallah ba, yana angunci. Allah kuwa waya ka san ango ne, to wani irin angunci da irin wannan kasantar misali. To kuma sai ya ci gaba da bin wannan, ba zai yiwu ba. In an yi aure a da, to angon ma wai sai an raka shi ɗakin amarya fa, a raka shi da daddare ya je. Kuma in ya je bakin ɗakin amarya sai ja tunga, ina ni wallahi ba zan shiga ba, kuma ƙarya ne, ƙarya ne, ina so shiga ni wallahi ba zan shiga, ana da Allah sai ka yi. Saboda haka ya jama'a, Allah ta'ala na cewa sun tadda iyayensu ne akan barna suka bi su. Saboda haka kenan ashe ka'idar gane abinda iyaye bin su ya zama daidai sai idan ya dace da abinda Allah ya ce, ba haka bane? Bari mu baku misali. Akwai wata bayar Allah a ɗaya daga cikin garuruwanmu, sai aka ce malam ga wance wallahi mutum mai kirki ce amma dai ba musulma ba ce, amma ana zaman lafiya da ita yadda ba ka tsammani. Mijinta dai da ya rasu musulmi ne, ‘ya’yanta musulmi ne, amma ta ƙi ta musulunta. So da Allah malam ko za ka zo ka yi mata magana, ta to ai ba ni ke da magana ba, yin na Allah ne. Eh ka dai mutu la’alla Allah yudisu ba da zalika amra. Muka zauna ana tattaunawa cikin hujjarta, gaskiya iyayena sun ce kanne wani addini in ba addinin kiristanci ba, ta kuma za ta ƙi magana iyaye ba. To kaga a wurinta wannan hujja ne, amma a duniyar karatu da wayewa ai ba hujja ba ne ba, ko ba haka ba? Na ce to yanzu misali inda iyayenki za su ce ki bauta ma ƙadangare a yanzu, yaya za ki bauta? A'a, na ce a to ai iyaye ne, ba sai ki bi su ba, tunda dai madogara ki dai sun ce ne, ko kuwa? Daga nan sai ta fanci ashe akan shirme take. In dai dan ta maganar maganar iyaye ne, in suka ce dauki wuka ki yanka kanki, so muke maganki kawai ki yanka kanki, za ki bi su? Da sauransu ta fanci nan ba ta da dalili. To kuma innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi, ko ba ka iya shirya da wanda kake so, amma in dai wannan ne dalilinki, kin ga ba dalili ba ne. Shi ana bin iyaye ne idan abinda suka ce a yi ya zama daidai. Wannan zai sa in sake tuna kissar wata yarinya, an ɗaura mata aure, an caɓa mata ado, an yi ado, an yi mata dilka, an yi wane, an kashe kuɗi. To aka ce a yamman da za a kai ta gidan miji, to sai ƙawaye suka taru an caɓa mata ado. To daidai lokacin da suke biki la'asar ta yi, wata kuma tana wurin, sai ta ce mama ba mu yi sallar la'asar ba. Ta ce ke yata sallah? Ta ce a'a ni zan je in yi sallah. Uwar ta ce ke wallahi ba za ki yi sallar nan ba, yanzu duk abinda muka yi nan ki je ki yi alaula, ki wanke wannan adon, ga jama'a ta hadu ana so a ganki, ki bari mana daga baya kiya sallar, ka jefa uwa ce wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarinya dai Allah ya taimake ta, ta ce a'a za a kai ni gidan miji, ai rayuwar a hannun Allah take, ni zan je in yi sallah. Ta je ta yi alwala, ta je ta yi alwala, uwar tana kumfa, tana tumbatsa, tana fishi saboda za a je a yi sallah. Yarinya ta je ta yi sallah, ta kafa goshi, sai aka zara ranta. La ilaha illallah. Kuma dan Allah ya nuna musu shine Allah buwaye gagara misali, tana gawar a sujuda bata tuntsire ta faɗi ba, ita uwa tana can tana kumbura bata san yadda ta tafi ba, sai kawai suka ce wai ina amarya ne, sai wata ce wai ga ta can tana sallah. Ayya, ai ta tafi. Shine fa uwar ta tafi da fishi da ƙawaye, ke da Allah sallah bata, sai aka ture ta, sai aka ganta a hangade. Wayyo Allah, wayyo Allah mai kuma yanzu misali. To kaga ya'ani uwar nan gafalalliya ce,
barin tambaye ku da uwar da yar da Allah wacce ce ta yi abin kirki abin madalla cikin su sojojin nan iyo sai ka ma tambaya ashe kaga bata san ma ajali ya zo ba Allah ya taimaki yar ta bi Allah ashe tana gab da shiga raminta ne to kaga wannan zai zama izina da wa'azi ga uwar إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد فهم على آثارهم يهرعون سنكسنشي سنة بين أبن دئيا ينسو سككو يا مسلم أبتشيوا يهرعون سنة ما سققاوا هكني آية تقبا ولقد ضل قبله أكثر الأولين ولقد ضل ina ayata kini walaqad dalla qablahum aktharu lawalin ko Allah yace to ai gabanin su wadannan kafiran ma ai mafiya yawan wadanda suka zo a baya sun bace sun bace na'am walaqad arsalna fihim mundhirin walaqad arsalna fihim mundhirin tabbas mun aika da masu gargadi a cikin su domin tsarin ubangiji baya azaba sai ya aiko da masu gargadi dan yace wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha mai rasula ai ba ma azaba sai mun aiko da mai gargadi domin a tabbatar mutun da hujja shine ma'ana walaqad arsalna fihim mundirin sai ce fanzur mai fanzur kayfa kana aqibatul munzirin fanzur kayfa kana aqibatul munzirin kalli arabiya munzirin munzirin me bambanci a harafi ne ko a wasali walaqad arsalna fihim mun zirin fanzur kayfa kana aqibatul munzirin tambaya ta menene bambancin a harufa ne ko a wasali wasalin me to fataha akan me akan me akan me akan harafin zal ko zalun ya ake fadin zal za ka fidda ainihin harshe tsakanin haƙora za amma karka kumbura amma idan zadi ne zadi zaka fidda harshe tsakanin haƙora ka kumbura ba zadi ba cha za la baya zaki mai zaki ita ce zaira za'im amma zal za idan zaka rubuta da bakin boko cikin kowa zai gaya min ya ake rubuta ainihin zal da bakin boko kaddara in kana son ka rubuta zalika da harufin boko ya zaka rubuta na'am ti D H A beautiful when I say T kage zama salika kenan wanda kuskure ne ai ba salika bane inda zaka rubuta zalika D H A elongated ko kuma capped A A mai hula yi akwai A mai hula a ka'idar transliteration yawanci yan bokon zamani ba su sani ba na ga na fata an gane ko sai ka sa dh elongated a zalika saboda yana wakiltar almadu tabi'i ne mai alif dai harka biyu zalika idan ka zadi ne fa misali zalim azzalim ya zaka rubuta a bakin boko transliteration zalim ba zuwa bane zalim ya zaka rubuta bismillah mana lokacin tsayawa yayi kusan tsayawa mu yayi me zaka ce zaka sa z mai digo a kasa amma idan zaira ce the transliteration to haka zaka bar ta tsurarta za'in za araftum saboda haka Allah ta'ala ke cewa azza wajal wato mun aika da munzirin mun aika cikin su masu gargadi sai ce fanzur kayfa kana aqibatul munzirin duba kaga yanda karshen wadanda aka gargade su ya kasance kenan al munzir alladhi waqa'a an nuzur alai amma al munzir alladhi sadara an nuzur min ism al fa'il da ism al maf'ul ne misali yani ka duba kaga karshen wadanda aka gade su ma'ana wadanda aka aiko a musu wa'azin nan sun lalace saboda haka sakamakon su ba shi da kyau sai ayatu ta karshe a yau insha Allah
shikenan illa ibadallahil mukhlasin allahumma ja'alna min ibadikal mukhlasin sai dai bayin Allah zababbu wadanda Allah ya zabe su bi hadal qadar kifaya anai kamata mu tsaya subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta نستغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكراً شكراً. اللهم هدنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.